Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wasu daga cikin tambayoyinku akwai wanda ya aiko yana tambaya game da aikin banki, cewa ya gama karatunsa yana aikin banki, ya matsayin aikinsa. To aikin banki game da muka sha faɗa iri biyu ne. Akwai aikin da ya shafi harkar riba, to conventional bank wanda ake hada-hadar riba a cikinsa. Akwai ayyukan da suka shafi harkar riba din, ba da bashi da riba, karɓar bashi, taimakawa akan wannan bai halatta ba. Mutum ba yana wannan aikin, to yana da kyau ya nemi wani aikin. Idan kuma abin da bai shafi harkar riba bane, ya shafi kasuwanci ne ko wani abu da yake da alaka ne da aikin bankin, amma ba wajen harkar hada-hadar riba ba, wannan babu komai. Sai wanda yake cewa na yi magana akan cewa idan mutum ya yi addu'a aka ba shi wani abu ko aka biya shi lada, in ya ci wannan dukiya ci haram. To ya magana rukuya? Abinda muka ce addu'a ibada ce, ba ka mai da ita sana'a ka zama kai dan yin addu'a ne ana biyan ka. Wannan babu shi a musulunci, ba musulunci bai zo da wannan ba ma zai yadda da wannan ba. Amma dan kayi addu'a wani ya ji daɗin addu'ar kai baka wani abu, wannan ba a cewa ka ci haram. In shi ya ga dama ya baka sadaka, ko shi ya kawo a karan farko, ba wai ka nema ba ne, shi ya kawo a karan farko ya ce wani ga wannan sadaka ce, taimako ne, ya ce kuma da Allah a yi mana addu'a kaza kaza. Kaga wannan shi ya zo ya neme ka ya baka, ba wai cewa kai ka bayar da wannan sana'a ba. Wannan babu komai, za ka karba. Daman maganar da ake yi a ce ka bayar da abin sana'ar ka ce wannan kai dan addu'a ne kana yi ana biyan ka, wannan haramun ne, bai halatta ba. Rukuya ma addu'a ce, rukuya addu'a ce, roƙon Allah ne ake yi da wani mara lafiya ya samu lafiya. To haka ita ma ba daban take ba, hukuncin ɗaya ne. Abinda ake buƙatar ka amfana da ɗan uwanka ta hanyar ka yi masa abinda zai taimake shi ya rabu da wata damuwa da yake ciki. An tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ruqya, sai ya ce man istafa an yanfa akahu falyaf'al. Wanda duk zai iya amfanar da dan uwansa to ya amfanar da shi, wannan shine al'asl. Amma a zamana ka bude shago, kawai shagon ɗan ruqya ne, ana zuwa ana biyan ka dan kai ruqya, wannan bai halatta ba, kuma ya saba wa aikin magabata. Babu wani sahabi da ka taba ji an ce maka sana'ar ruqya, duk da cewa suna yi wa junansu, amma suna yi wa junansu ne ta fuskar taimakon juna, ba ta fuskar sana'a ba. Babu laifi dan kai ma wani, shi kuma ya ji daɗi ya ɗauki wani abu ya baka, wannan ba wani abu. Amma kada ka sanya wannan shine sharaɗinka, ta yadda idan an baka ka yi, idan ba baka ba ka ƙi, wannan bai halatta ba. Sai wanda ta rubuto cewa tana amfani da hanyar tsarin iyali, don haka jininta sai ya tafi ya dawo, wani lokaci ma baya minti 30 sai kuma ya ɗauke. To ya za ta yi da sallah da azumi? Daman sautari haka tana faruwa yayin da aka yi amfani da ɗaya daga cikin hanyoyin tsara haihuwa. Jini yakan samu rikirkicewa, saboda haka ba zai zubo yadda ya saba zubowa ba, zai rika zuwa kaɗan-kaɗan, hankali ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke. To duk sanda ya zo, matuƙar dai wannan jinin da aka saba gani na al'ada, shi ɗin ne, ba wani jini ne daban ba, to hukuncin jinin al'ada. Duk abinda mace ba za ta yi ba tana al'ada, ta ba za ta yi shi ba, ba ta yi azumi, ba za ta yi sallah ba. Idan ya ɗauke sai a yi wanka, ko da yini ɗaya ne, ko da yini ɗaya zai ɗauke, sai a yi wanka, a ci gaba da ibada har sai ya dawo, har zuwa lokacin da zai ɗauke gaba ɗaya. Dalilin samun wannan
yayyankewar da yake yi saboda wannan hanyar da aka bi wajen tsara iyali ne. Sai wanda ya rubuto ke tambaya game da yara ƙanana, shin zai iya musu addu'a irin wacce annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa Hassan da Husaini, wa ayyuzukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Na'am, dama annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ne domin al'umma su ta yi koyi da shi, saboda kana iya yi wa 'ya'yanka wannan addu'a. Idan namiji ne u'izuka bi kalimatillahi tamma, idan mace ce u'izuki bi kalimatillahi tamma, idan biyu ne u'izukuma, idan da yawa u'izukum, idan mata ne da yawa u'izukunna. Gwargwadon yadda da larabci ake sarrafa lamirai daban-daban na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na mace ko na namiji ko mata da yawa ko maza da yawa. Saboda ka za ka iya masa addu'ar wannan, ce kana nema masa tsari bi kalimatillahi tamma, da cikakkun kalmomin Allah, min kulli shaytanin wa hamma, daga dukkan wani shaytani ko wasu kwankwamai, wa min kulli ainin lamma, ko kuma duk wani mai kambin baka wanda zai ga abu idan ya yabi abin nan bai sa Allah a ciki ba, abin ya rika lalacewa. Za ka iya musu wannan. Sai kuma yake tambaya game da addu'ar yara za su kwanta idan masu wayo ne, sai a koya musu addu'ar da ake yi ta kwanciya. Idan yaro yana da wayo, a koya masa abubuwan da ake faɗa yayin da za a kwanta. Idan ba shi da wayo, yaro ne karami, to sai ka karanta abinda ake karantawa, kamar kul huwallahu da kul a'udhu guda biyu, kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas. Sai ka karanta, ka tofa a hannunka, ka shafe jikinsa da shi. Wanda idan ba shi da wayo, bayan yana da wayo sai ka kubce ya rika yin haka, ka nuna sai da zai yi. Babu bambanci tsakanin ɗaya ne ko da yawa ne, don haka za ka yi musu. Wanda ya ce yana fitar da zakka, yana da zakka da zai fitar kamar kimanin 200,000, kuma masu son zakkan nan a tare da shi sun fi 40. To dunkulewa zai iya ba mutum ɗaya ko biyu, da ɗauko 100,000 ya kira mutum biyu cikin 40 ɗin nan ya ba su, sannan ya ta rigima da sauran, ko kuma a'a zai ka cancala kowa dai a ɗan lasa masa a zauna lafiya. To alal hakika fitar da zakka, babu inda aka ce in za ka fitar da zakka sai ka dunkule ta guri ɗaya ko sai ka mulmulo da yawa ka danka mutum ɗaya. Abinda wasu ke faɗa da cewa ita zakka an shar'anta ta ne saboda wani an ba shi zakka shi ma ba iya bayar, wanda ba gaskiya ba ne. Ba inda aka rubuta ka cewa ita zakka an shar'anta ta ne domin a fitar da mutum daga talauci ya zama mai kuɗi shi ma ya fitar zakka. In an ba shi hakan ta samu, to alhamdulillah, Allah ne ya nufa yana cikin waɗanda za su yi kuɗi. An ba shi wata zakka mai kauri, kuma aka zama ya zama mutum ne mai hankali, kuma Allah ya sanya masa sa'a da albarka a cikinta, sai ka gani sai ga ya fitar da zakka shi ma. Kuma ba a yi sa'a ba, ko nawa ka ba shi, Allah bai yi zai arziki ba, zai cinye zakkan ne ko wani abu ya same ta. So babu yadda aka ce wai ita zakka an shar'anta ta ne dan mutane su ma su rika fitar da zakka. Abinda dai an shar'anta zakka ne ya zama taimako ne tsakanin masu kuɗi da waɗanda ba su da shi. Da kuɗi ya taimaka ma wanda ba ya da abin da zai ci ya sha, gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore masa, kuma a samu zaman lafiya tsakanin bangarorin guda biyu. Mai kuɗi marar shi ba zai rika ganin cewa waɗannan sun tara ba sa taimakon mu ba, zai rika ganin cewa wannan duk da shi Allah bai bashi ba, wancan ya ba, to amma wancan din kuma yana taimakawa. Wannan shine hikimar shar'anta zakka. Amma ba inda aka ce wai ka dunkule, wannan ai yawanci wanda zaka ga suna fadar hakan ba san ya harkar fidda zakka take ba. Galibi mu malamai muke fadar haka, shi a dunkule ko shi zai yi sai ga idan ya kula da waɗanda kowa zai zira masa ido yana son taimakon, ba zai iya
gaba ɗaya hana sauran bai ce ku yi haƙuri sai baɗi kai kuma zan cikin mutum 40 kana dunkula ka ba ɗaya kaga sai bayan shekara 40 ka zo na ƙarshe to kaga ai ba za a yi ta ba saboda haka sai ka caccana yadda za a zauna lafiya idan ka raba su gida biyu ne ka ce to ko zan ba ku ko baɗi ku yi haƙuri zan ba ku su ko waɗancan su yi haƙuri in baɗi sai ba waɗannan suka yi da haka shi kila sai ke musu hakan dan yawanci abin da yake faruwa mutanen mu akwai waɗanda budget ɗinsu shine zakka shine budget ɗinsu saboda haka duk shekara yana sa ran zai karɓi wannan zakkar babu yadda za a yi a zo zakkar a ce masa kai ba ra'ayi an baka ya ji wai hankalinsa ya kwanta ba zai ta ba kawai zai ce kawai ne bana baka so ka bani ne ko wani abu ne maka ko kuma wasu ne suka zuga ka ko wani abu irin wannan ba zai amince ba cewa wai wata hikimar kace ta sa bana ba za ka bashi ba don haka wani ko nawa ka bashi ko ba 100,000 ba ko miliyan ka bashi wanda ya zo so yake ma idan akwai kari akan wannan miliyan din ka dan kara idan